so ku dan saurara. In nayi kuskure dan Allah zan so ku yi mun gyara. So kauna ku bambance mun dan na tsinke makura. Ni kauna nake mata amma wai ita bata duba ba. San ba za mu ware ba, ko wani ya tabo ta hakika ni ba za na kyale ba. Ta zamutu kamar kanwa ta mu zauna ba batun gaba. In ka gano ta za ka gani dai kullum ba mu ware ba. Wayo kaina gashi gida waje lungu sako ba kuɗi na aurenta. Sai na yi shawara birni zan je nemo sadakinta. Nan ne dan shiri kan hanyar jakata dan na kamata. Ta ɗau shekara ɗaya Allah ya ban sai na komawa. Ina ɗaukin na kawo kuɗi auren mu an yi ɗaurawa. Saukata ba wuya sai na ce wa ina take dan mai dangana. Labari na jiya wanda na san ba za ya ɗauka ba. Wayo kauna lokacin na wuce gida maganar da aka yi zuci na damuna. Da zuwa na a can gida sai na ce umashin maganar hakika ce. Sai ta ce wai mahaifinta ya ce san ba zai jira yan ba. Ya ba da ita hakan auren ta ce